Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarshen matsalar ku a Sidra Swapping ya zo ƙarshe idan har ka bi matakan da zan faɗa a yanzu. In ma ƙanwarka ce ko ƙaninka ko matarka ko ma wani naka da kake yi masa mining ɗin Sidra, to muddin idan kuka je wajen swapping, to ku wannan matakin da nake faɗa muku kamar yadda kuka gani a wannan foto haka. To da farko ana buƙatar ka nemi guri mai background. Da ake nufi da guri mai background, ka nemi guri mai haske kuma tsaftace wadda kai kanka ka sani in ka ɗau hoto zai fita kiliyarin ba duhu ba. Sannan na farko idan wayar ka bata da kyamara, ka nemi wata wayar ka yi login a ciki. Ka nemi babbar waya ba karamar waya ba. Muddin fa idan dai ka je wajen swapping din nan kai sau 3 wallahi ba su karɓe ka ba ko, to fa sunanka ya zama sorry. Dama za su ce scam ne. Dare za a ce scam ne kuma za a rufe account ɗinka. In ma ba su rufe ba za su dakatar da kai daga aiki na tsawon wani lokaci. Kaga ko ba za ka so a ce kai asaran abin da kai mining ba. Ka shekara kusan 5-4 kana mining kuma lokaci guda za a samu matsala. Na ga da yawa waɗanda in sun je a wannan karin sun je swapping sai ga nuna musu a sama rejecting fail. Only KYC mai suna magana dai akan cewa fuskar da ya KYC da shi za a je a yi swapping ɗin Sidra. A token ka in ka wajen swapping din token wajen claiming din token ka sa fuskan koma waye ne oho zai wuce, amma a wajen swapping dai naka da kai KYC ake bukata. To da farko idan ka nemi guri mai background din nan kuma kyamarar ka kanka ya fita, abin da ya dauka daga wuyarka yayi sama duka ya fita normal, kuma ka ba a hankali gurin ya zama da haske. Izinin Allah ta'ala swapping din ka zai wuce normal baka da matsala, amma muddin idan baka bi wannan matakan ba wallahi tallahi zaka tashi a tutar babu, zaka zama sorry. Ni da nake ga muku ma ni ma nayi wannan kuskuren, amma da na zo na gano daga baya shine na fito nake faɗa kuma har ma na tsaya nayi bidiyo akai. Please da Allah a gyara, a bi a hankali. Sannan kuma mu dage da addu'a domin kun san wannan 2026 din ana sa hasashen alkhairi. To kun sani cewa alkhairi kuma in yazo fa sai da sharri a ciki, dole sai an samu sharri ko kaɗan. Fatan da ake da alkhairin ake, kowa murna yake, to amma dai mu dage da addu'a, salati annabi da kuma yawan istighfari da hailala. Allah ya samu dace. Da Allah a kula, a dinga neman guri mai background kuma guri mai haske, kuma ka cire kanka ka fita normal, kyamaran ka ya zama kyamara mai kyau, kuma ka mika waya ta koma baya sosai, ba wai da ka matso da ita fuskar ka ba, a'a ta zama can baya. Haka zalika kuma sai ka nemi wa mai kyamara. Idan wayar ka ga kyamaran ta bashi da wannan, to ka nemo ta babbar waya mai kyamara mai kyau. Kuma ka fiye yi bayan sallan azahar, tsakanin la'asar da azahar, wato karfe 3 kenan. To Allah ya samu dace. Wassalam daga naku by Idris Sotok.